Kana ɗaya daga cikin mutanen da kullun sai dai kai ka karɓa gurin wani? Kana ɗaya daga cikin mutanen da kullun kina kan roƙon mutum abu ko kuma kana kan tambayan wani abu, wani mutum ɗaya ɗin nan da kullun bai iya cewa bai da shi, kullun aka tambaye shi yana badawa, kullun aka tambaye shi yayi abu yana bada. Kuna yin tunani ku tunanin ku ga mutanen nan ba su gajiya ne ko ku su mutanen nan ba su son ai musu? To ga ansa ta zo. Su ma irin wa'annan mutanen ana ce musu mutane masu bada ko ana ce musu givers, su ma suna so a basu. Su ma suna so wani ya yi tunanin suna buƙatar wani abu ya basu. Su ma suna so suna zaune a ɗauko kyauta a basu komin ƙanƙantarta. Abin da muke so mu gane shi ne, kamar yadda kai ma kake so a yi maka abu, kamar yadda ke ma kike so a sauƙaƙe miki rayuwa, haka shi ma wannan mutumin na gefe wanda ake karɓa kullum gurin shi ma yake so a bashi wani abu, shi ma yake so a kwatanta mishi, ba ya ce a biya shi ba ka taɓa iya biyan shi. Mutane da suke son badawa, mutane da hannunsu yake a buɗe, ba su son a biya su, suna jin daɗin su taimaka, amma su ma da daɗi kafin ka miƙa hannu ka ce ba ni, kai ma cikin hannun nan ka cika shi da wani abu kafin ka miƙa shi. Bincike ya gwada cewa duk mutumin da ya saba roƙon abu, duk mutumin da ya saba tambaya abu kuma yana samu, to da wuya ya iya cire nashi ya raba da wani ko kuma ya samma wani, kuma da wuya ya iya ɗaukan abin shi ya ba wannan da ke bashin. Akwai mutanen da ba haka suke ba, akwai masu bada, amma bincike ya gwada cewa yawancin mutanen da suka saba karɓar abu gurin mutane, yawancin mutanen da suka saba kyauta ko kuma a yi musu, ba su samun zuciyan nan da su ma za su ce yau kai mutumin nan da ya saba yi mani ai ya kamata ya gaji, ni ma bari in bashi. Wannan ƙanin baban naka, wannan baban naka, wannan mamar taka, wannan ƙanwan mamar taka, wannan yayar taka, wannan ƙanin naka da kullun shi ke yi, shi ma yana so wata rana a ji daɗi a ɗauki wani abu ko menene ko mun ƙanƙanta shi a bashi, ko min kuɗin shi, ba wai an ce a bashi daidai yadda kuɗin shi yake ba, ko min wani irin kaya yake sawa, ko mun wuce irin rayuwa yake samu, ko biliyan nawa yake samu a rana, yana so shi ma ko mun ƙanƙanta abu a ɗauka shi ma a miƙa mishi. Yana ƙara sa kyauta, tana ƙara gyara zumunci, kyauta tana ƙara sa ƙauna, kyauta tana ƙara kusantar da mutane. Mutum zai ji daɗi ya baka yau ya kuma ƙara maka gobe. Dan Allah kafin ka miƙa hannunka ka ce za ka karɓa gurin wani, kar ka maido hannun nan, ka ɗauki hannun nan ka cika shi da wani abu sannan ka miƙa.